Ni fa kaga babu malamin da ya isa ya hana ni auren maza biyu. Za ku iya soyayya da ni a tare? Za ki aure mu biyu? Ina son ku kuma duk sai na aure ku kuma ba na son na rasa ko ɗaya daga cikin ku. Kuma ba ɗaukar hakan a ba daidai ba. I love you all. Rai da rayuwa, rai da rayuwa, komi na Allah ne. Ina son ku duka ku biyu. Za ku iya soyayya da ni a tare? Za ki aure mu biyu? Ta yaya? Kuma ta yaya za ki iya ba mu kulawa? Ba ku taɓa ji ko a labari mace ta yi soyayya da maza biyu ba ko? Kuma ba ku taɓa ji a labari mace ta auri maza biyu ba. To za a yi a kaina. Domin ina son na rayu da ku duk ku biyun kuma ba na son na rasa ko ɗaya daga cikinku. Rai da rayuwa akwai wani sirri tsaka-tsaki. Kun kasance ku ɗin rai da rayuwa ta ne gaba ɗaya. Ina son ku duka ku biyun. I love you all. Wai kina nufin ki ce ban dama soyayya ke da wannan bawan Allah? Ban san kina soyayya da shi ba. Na fara. Amma don haka yau zan yanke duk wata alaƙa tsakanina da ki. Kar ka ɓata lokacinka. Ba zan saurare ka ba. Me yasa ka zo ka ce kana sona? To baka isa ka daina sona ba. Ina mutukar ƙaunar ka. Ma'ana ina mutukar ƙaunar ku. Na san kuna sona gaba ɗaya. Domin hakan ne yasa kuka turo mu da kokon baraku. Wallahi ba za ki iya ba. Zan iya. Domin hakan ma kai baka san ina soyayya da shi ba. Baka san a baya ina soyayya da shi ba. Na baka kulawa kuma shi ma na bashi kulawa. Ni ban ga wata hanya da zaki iya ba maza biyu kulawa ba. Kuma addini ya haramta haka. Haka idan ku aure ni ko biyu, kowa zan bashi lokacinsa. Kamar yadda namiji yake auren mata 4, yake ba wa kowace lokacinsa. Haka ni kam zan auri maza biyu kuma kowannen ku sai na bashi kulawa. Zan kula da ku kuma zan ba ku kulawa. Yau ina gidan wannan, gobe ina gidan wannan. Ni Salma sai na auri maza biyu kuma na yi alkawarin hakan. Ba zan iya auren namiji guda ɗaya ba domin ni matar maza biyu ce. Ina son maza biyu kuma ina son na auri maza biyu kuma ina son na rayu da maza biyu. Ni ba karamar yarinya bace da zan tsaya da namiji guda ɗaya. Zan iya baku kulawa ta kowace hanya har wacce take zuciyarku kun kasa furta min domin mace jaruma ce. Ƙarya kike yi ba za ki iya ba. Zan iya auren maza 10 kuma in rayu da su. Ni fa kaga babu malamin da ya isa ya hana ni auren maza biyu. Ina son ku kuma duk sai na aure ku kuma zan yi rayuwa da ku a matsayin miji da mata. Kuma ban taɓa ɗaukar hakan a ba daidai ba. Ai ku tabbas zaki aikata babban kuskure. A addinin musulunci babu inda aka sai mana ƴa mace ta auri maza biyu, sai dai ɗa namiji ya auri mata 4. Amma ke kike buɗe baki kike cewa zaki auri maza biyu. Kaga dakata, ni ba ko baka so na sai ka rayu da ni. Ki sani cewa wannan ba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace. Manzon Allah bai ce ni ba, bai kamata ni ba. Karki manta a koda yaushe ana so kowane musulmi ya zama mai tsoron Allah. Ya zama mai kishin addininsa.
ya zama mai bin iyayen sau da kafa, ya zama mai ibada, ya zama mai ladabi, ya zama mai biyayya. Amma kuma ke soke mu kuma kamar dabbobi, ɗaya ba uwarsa, uwa ta ɗanta, har ki ce za ki aure maza biyu su zama mazanki? Ko da ƴa mace take soyayya da maza biyu ba akan daidai take ba, barantana ki ce za ki aure mu biyu. Wa iyazu billah. Ina mai taya ki roƙon Allah, Allah ya shirye ki cikin gaggawa. Dan kin bata ba kan hanya. Amin suma amin. Na gode sosai da nasiharka. Kuma insha Allah zan yi kokari. Zan duba wanda ya dace a cikin ku. Oke ba damuwa. Amma ina miki mai fatan idan kika tashi aure, ki aure mutum mai kishin addini. Tabbas ina son na aure namiji mai addini. Wannan magana da kamun na tabbatar da tabbas kai mai addini ne. Don haka za ka bani kulawa, kuma na tabbata za ka yi adalci a tsakaninmu. Na san za ka yi adalci a zamantakewarmu. Ina son na rayu da kai. Rai da rayuwa. Kai ne na ɗauka a matsayin mijina. Shin kina na bankice kin tabbata har kika aure ni za ki samu farin ciki? Kuma sannan ki zauna da ni ki aure ni a matsayin mijinki? Ina son ka turo magabatanka domin a ɗaura mana aure ni da kai. To lalle in dai haka ne, insha Allah zan kasance mai adalci a tsakanin aurenmu da ke. Kin gani da yau kika ƙara kyau kuwa. Ai kai ma kyakkyawa ne. Amma yawan kai kyau ba. Zama na duniya so shi ne mahadi, kuma fage na so cikinsa akwai faɗi. Rai da rayuwa yau da gobe ce take sanya shakuwa, ita kwa damuwa tana sanya ɗimuwa. Ko a labari mace ta yi soyayya da maza biyu ko? Sannan ba ku taɓa jin mace ta auri maza biyu ko? Ba ku taɓa ji ko a labari mace ta auri maza biyu ba ko? Soyayya sai na fara cewa soyayya ko? Ba ku taɓa ji ko a soyayya mace ta yi soyayya da maza biyu ba ko? Ba ku taɓa jin a soyayya mace ta yi labari. Ba ku taɓa jin ko a labari. Yawa to sai na ce. Mace ta yi soyayya da maza biyu ba ku taɓa ji ko a labari mace ta auri maza biyu ba. Ki sani cewa fa wannan ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce. Koyarwa. Ki sani cewa wannan ba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce. You that okay. Ke biyu shi mu je pick up. Kamar yadda namiji ɗaya yake auren mata 4, haka ni inin zan iya auren maza 2 kuma ne rayuwa da su kuma dukkan ku na baku kulawa. Uga mu rinka kallon nan, sawun zan rinka sani, yasa ga ina kallon ka. Mu je. Okay to. Yas kamar ce ƙarya kike din na tsakiyar na ƙarshen. Mu kalli junan yan faɗa. Ƙarya kike yi. Ba za ki iya ba. Zan iya ki tare da mai muje. Ƙarya kike ba za ki iya ba. Zan iya. To bara an sani. Ko ma kuma na ba su kula. Muje. Ƙarya kike yi ba za ki iya ba. Zan iya auren maza 10 kuma in rayu da su. Kuma kowanne in bashi kulawa. Kai tankiyu da Allah. Ai addini ma ya haramta haka. Ni ban ga wata hanya da zaki iya ba maza biyu kulawa ba. Kuma addini ya haramta haka. Zan auri maza 2 kuma kowanne in bashi kulawa. Kamar yanda namiji daya yake auren maza 4. Mata 4 kai ya ba su kulawa. Haka ni ma zan aure ku biyu kuma na ba ku kulawa. Kirila ta ƙara zuwa. Kamar yadda kai da Allah. Picking up. Action. Ni sai na auri maza 2. Na yi alkawarin haka. Ni Salma sai na auri maza 2 kuma na yi alkawarin hakan.
ba zan iya zama da namiji ɗaya ba. Ba zan iya zama da Ba zan iya zama da namiji ɗaya ba. Ni matar maza biyu ce. Ba zan iya aure